Don Allah don Annabi ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa a wannan channel mai suna Samani Studio domin samun waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Wara annabi da hanurul huda ya imam al-Wara annabi da hanurul huda ya imam al-Wara annabi da hanurul huda ayaki ya si ilahi ya wali karaban azama baranake yi da koko Allah karaban hikima bijiga a yau na tsara Allah gun uban azima da mai kausara yan lelana nazara ka bani iko na hukan su dukar na yau gangara ku ne ake yin komai aya fadima dan adan yayi kadan ya gane ki aya alima gane ki sai dai ilahu da abba ya azima nana kin girmama asken ki ya fansama nana ummi wa ummil kairi aya dahira Al-Qarari Zawjil Fatima Abu Turab mai Hassan da Husaini ka girmama mai san ka ne zai shige aljanna ni na kambama makiyin ka ya di mauta rayuwar sa ta tsiyata aidar ka karan basira tare domin kausara Maje al-Arshi ya Mustafa kai rabbi yayi wa kyauta mai tari dutsen safa sunake ka yarje cikin soyayya nazarce su fa in ka bar ni na zurfafa dan sa fararen tufa in dinga shiryo hadaddin baiti gun ka kai rilwara Ahadin ahidin ni dai san ka nake san gaskiya ina gwanin ka ni na wa gwanin shi ne kairil anbiya kowa da kai yake yin tinkaho abban aliya ina rike ka na bar wuya mu so shi mi godiya Harun ake kira na na maiki ne yaban dahira ya imam al-wara annabi da hanurul huda al'umma kai na fadi habibin mu daban ne sansani zuma duba ilahu dai ya ga mazaro aban fadima kai kadai zarka ko anda can da sarka sansani yake bani dukkan tasiri fiyo hattara Fasihi karimi yarda na zo madina nura ka zo da gogo na tsara kirari a ban kausara kai ne kake yi ka tsara ka dada ka yo ka kara kai kadai zan yi ba wani ka ba zan yi ba mahmudi ni dai ka san albarka ka ban nasara sun bayyana
bayyana mana kai ne ta gamar al'umma nayi kasta kaina hamidi kadafan dan fadima indai nace dan tana san zakai kace in sama kare mi yan hasada sharrin zare mai gada amin ila wa allah amsa min da nurul wara afwa in an tawassuli ke kana sa a kara fasaha har ma hankali ahalin sa duk duniya dai su ne cikar adali sun fi kowa ashe su ne aliya ashe nadir kusa dan kisar amina abdalla nurul wara siri ji gwar rayuwa aunar ka ce za ta zama tukuici a ran tsayuwa dan babu san ka kunci da bala'i a ran tsayuwa ko da aliyin sa sahabu kar mu fasa Idris dan Salisu da Bukari mai san zahara imamul wara annabi da hanurul huda aso kaman zo a samu rabauta a nan duniya ake kaman zo a samu kuncin rayuwa da tsiya na so kaman zo ka shafan kaina na ban shan wuya na so ka ya ahmadi ni san ka ne tanadi rudinar ma'aiki muna gaunar ka muna yaban dahira halitta da dan fikira domin diyar sazara ubatula domin haidara domin hasan wal musain da zainab al kubra dan shehu najilani dan isa ta nasuruddin rabana ka hore mu danga yabo ko yaushe ba kangara mai san dahira asamin akin shaddid jani mai basira dan fodiyo usman maulana da yayi nasara asad shajjajini ma'ana alkabari san haje ganshe da kai amirul jish ka shahara aiki muke yin baiti na kaya sayyidi tambara wannan ne garin mu masoyan ka ya shahidi kai taimako da dauki a gare mu ya ahmadi mun kiyar mu tayyo gaba muso shi babu gaba kai ne kadai za ka yo mana dukka babatun warwara karo tarihin sa almul huda wanda shi kake watan tacan kayo kaddada a halin gidan sa sarabi a kullun sa su ne gada ka kora dukkan tsiya ahmad ali musa hadmun ka mai yaban kanura imamul wara annabi da hanurul huda ya imamul wara annabi da hanurul huda ya imamul wara annabi da hanurul huda imamul wara annabi da hanurul huda